Kun malam na amana. Gashi al'umma kun kasawa masoya da Rabi Musa Kwankwaso da jihar Kano da ya sauran 'yan takarkarin mu sun zo suna nan har da mawaƙin da ba san su suna fatan Allah sa a yi zaben nan lafiya, Allah tabbatar mana da alkhairi. Ya Allah ubangiji muna roƙo Allah ka bi da Rabi Musa. Amin. Allah ka sa da Rabi Musa Kwankwaso zama shugaban ƙasar Najeriya. Amin ya rab. 'Yan takarkarin mu tun daga kansila zuwa duk kowanne ne na NPP Allah ubangiji ka taimake mu. Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su sa'a. Amin ya rab. So gashi ina tare da mai girma Adamu Mangal a cikin daren jajiberin zaben nan, kamar yadda muka zo muke dawafi da addu'a Allah sa a yi zaben nan lafiya, Allah ya taimaki Dr. Rabi Musa Kwankwaso tare da Abba Kabir Yusuf a jihar Kano da sauran 'yan takarkarunmu. Me za ka ce Alhaji Adamu Mangal? Alhamdulillah Allah shi ne abin godiya, muna ƙara jaddada godiyarmu a tare da shi. Alhamdulillah da ikonsa ya ba mu iko ga mu a harami, mun zo muna wa kasan mu addu'a da dan takararmu da dukkanin yan takarkarunmu muna addu'a Allah ubangiji ya ba wannan bawan Allah shugabancin kasa. Daga cikin waɗanda suka tsaya shi ne wanda muke kyautata zato, shi yasa muka fito da dukiyarmu da lafiyarmu muka fito muna roƙa masa, saboda shi ne wanda muke kyautata wa zato, insha Allah zai mana adalci. jama'a kamar amina salamu wa abu kabir yusuf ya zul jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum ya rabbus samawati wal ardi ya qayyum samawati wal ardi ya rabbal alamin ya halim ya wadud ya zur arshil majid ya fa'alul majid ya zur arshil majid ya fa'alul majid ya wa huwa al-qahir fawqa ibadihi ya halim ya wadud ya rabbal alamin ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya malik yawmiddin ya wa huwa al-qahir fawqa ibadihi ya iyyaka nasta'in ya rabbal alamin اللهم اغسلني انجينا رابي موسى كونسو ما كمر امين عبد السلام ابا كبير يوسف يا ذو الجلال والاكرام يا رب العالمين يا فاطر السماوات والارض يا جاسم Jibitin jibitin jibitin